Tiradis! Tiradis! Menene? Kawai kin lalata min wasa Whitney. Tiradis ina neman ka. Mama gani nan zuwa. Ko ka kushe? Ke ma mutum ce. Wani jinsi zan iya zama? Tiradis, ina jakarka. Kakanka yana son ku zo ku wuce. Sannin ka dai yaro. Dan kwallo uba. Mama, shi ina da lokacin da zan gudu zuwa gidan Suraj? Lokacin tafiya yayi. Ina, da Whitney suna tashi zuwa gonan kakannina. Kai imani da ni ba na son zuwa. Iyayena suna son mu gano yanayi ko komai. Ke, Zai yi magana da kai zuwa an jima kaɗan. Tiradis, tuna da yarjejeniyarmu. Babu wayar salula kuma babu wasan bidiyoyi. oh, don haka a wani wajen babu nishadi. Ba zan tsira ba fiye da na kwana ɗaya. Kun san haka Me dama. yasa ba za ka tsira ba? You will have food waiter and shitty all the masarufi don rayuwa. Mama, Whitney, Zuma, me yasa ba za ki sauka da abubuwanki ba zuwa mota? me yasa Whitney ba za ta iya zuwa da kanta kawai ba? Haka na ce maka kama hanya mu wuce. Ba inda zan je. Ina ganin na isa in yanke shawara ta kaina. Sai dai nan da 'yan makonni Tiradis, zo nan kaga ka rungume ni. Okie dokie king, you ready to roll? Puff, you drive Californian okay. Ba tsira ba ne. Hey, ci gaba da tafiya mai kyau zan yi iya ƙoƙari na. Mu danna hanya. Kar ka manta, kai wanka ka goge baki, kuma ka zauna da kyau ga 'yar uwarka. Bye bye. Kai zaman farin ciki sai kun dawo. Akwai ɗaya daga arewacin kwata. Yanzu akwai ina buƙatar Indiana, Kansas, mai sauri da Ohio, kuma zan samu cikakkiyar tsakiyar yamma. Jikoki nawa kake da shi Tiradis? Kai, irin wannan group ne. Groupin MC Grumpasta. Groupin MC Grumpasta. Groupin MC Grumpa Kuti. Ki da zuciya ta. Groupin Don Allah ya MC haƙuri fari wanda ke ɗauke Grumpaki. da tabo. Kawai kun tabbatar da magana ta?
Da fatan za a faɗa min muna nan. Mafarkin da ya kasance mafarki wa ke fasa hula. A'a kaka, a mayar da ni kan tuki. Har yanzu dai muna can. Oh, look, akwai fuel bonion. To mun yi rabin gida ne. Na tabbata wannan babba ne. It's Joyce Anoza. Study neatness. Ban yi tsammanin da gaske kake ba. Mun karanta masa komai a makaranta. Ya kasance babban limbirdix na duniya. A jama'a gwarzo na Amurka iyaka. Yanzu akwai saboda akwai tatsuniyoyi. Game da mutum baya nufin a wani lokaci. Ta ba yanzu da gaske ta kuke tunanin almara biyu. Suka fara ko ta yaya? Oh, kun sani kamar yadda na so